صلوا عليه وسلموا صلوا عليه وسلموا شوقي على عصاره شوقي على عرفاته شوقي على حجراته ومجر كبش فدائه صلوا عليه وسلموا صلوا عليه وسلموا أي دقت معالم سره فاقت جميع خصاله حصنت ملامح وجهه بلغ الأولى بكماله صلوا عليه وسلموا صلوا عليه وسلموا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله المنفرد بالإيجاد والإعدام الذي شرف الكون بولادة خير الأنام وأبرز الوجود من العدم بظهور طلعة سيد الرسل الكرام من فضله الله تعالى على الملائكة والأنبياء وأعلى مقامه فوق كل مقام وتولاه وعصمه وجعله للأولين مبدأ وللآخرين كتام والصلاة والسلام على سيدنا مولانا محمد الذي هو أكمل المرام أبدل كل من صلى وزكى وحج وصام الذي أسرى به الله تعالى إلى المسجد الأقصى من المسجد الحرام وعلى آله الطيبين الطاهرين ذوي المزايا الإزام وأصحابه الهداة المهتدين القادات الأعلام والتابعين وتابعيهم بإحسان ما تعاقبت الليالي والأيام حق قدره ومقداره العظيم أما بعد ‘yan uwana musulmi masu sauraronmu maza da mata manya da yara ina gaishe ku gaisuwa irin ta addinin musulunci ina cewa da ku assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu zadakumullahu maghfiratan wa faidatan wa rahma wa tawfiqan wa sitran wa ri'aya idan ba ku manta ba a jiya mun gaya muku cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya iso masallacin Qudus wato al-Masjidul Aqsa inda aka yi Isra'i da shi wanda saboda girman masallacin ta kai ga yana da sunaye da yawa kamar yadda muka faɗi dama laraba sun ce kasratul asma'i tadullu ala sharafil musamma ana kiran wannan masallaci baitul miqdisi ana kiransa baitul qudusi baitullahil muqaddasi albaitul muqaddasu baitu ila masjidu iliya'a kuratu iliya'a kuru shila'a urbul solon shalim sihiyun ushilima ushalima urshalim ursalim babush misrus al-masjidul aqsa wanda ubangiji tabaraka taala ke faɗi bismillahir rahmanir rahim subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم صدق الله العظيم ubangiji tabaraka ta'ala ce tsarki ya tabbata ga ubangiji subhanahu wa ta'ala wanda ya yi tafiyar dare da bawansa mai tsarki tafiya wadda take mai tsananin nisa kuma ya je ya dawo a cikin wannan dare kuma gari bai waye ba ɗumin jikinsa ma bai bar shimfiɗarsa ba tun daga masallaci mai alfarma wato makka al-mukarrama zada Allahu sharafan wa izzan har zuwa masallaci wanda yake mai nisa wato masallacin Qudus zada Allahu sharafan wa izzan wanda muka sanya albarka a gefensa wato daura da shi domin mu nuna masa daga ayoyinmu masu girma da ban mamaki da ban al'ajabi lalle a hakika cewa shi shine mai ji kuma shine mai gani ubangiji tabaraka wa ta'ala ce subhanallazi asra bi abdihi ay tanazzaha
subhanahu wa taqaddasa amma la yaliqu bi jalalihi min al-jihati wal jasadi wal haddi wal makani. Ubangiji tabaraka wa ta'ala mai girma da ɗaukaka ya tsarkake zatinsa daga barin haɗuwa da abin da bai dace da girman buwayarsa ba, kamar me, kamar wuri, kamar iyaka, kamar jiki, kamar ɓangare. Girman Allah tabaraka wa ta'ala ya fi ƙarfin a ce ana neman shi amma yana wani ɓangare baya wani ɓangare. Girman Allah ya wuce wannan, domin laisa kamislihi shay. Abin da ya sa muke sifanta shi da wasu abubuwa saboda mu ne muke da su. Ƙa'idar ɗan adam yakan sifanta ɗan adam ɗan uwan shi ne da abin da yake da shi. In mutumin kirki ne za ga yana yawan faɗin kirkin mutane da halayensu kyawawa. Idan mutumin banza ne za ka ga yana yawan ɓata mutane da halayensu munana. Wato almuminu mir'atul mumin. Shi mumini madubin mumini ne. Duk abin da ka ji mumini yana faɗa kan ɗan uwansa mumini kansa yake gaya maka. To wannan ɗabi'ar tamu ta mutane sai ta kai waɗansu suna yin hukunci da ita bisa Allah tabaraka wa ta'ala. Yadda ka san kana da jiki, kana da iyaka, kana da wuri, kana da ɓangare, to in za ka sifanta Allah ma sai kai masa wannan a'a laysa kamislihi shay wa huwa as-sami'ul basir. To a wannan aya Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya tsarkake zatinsa mai tsarki daga barin haɗuwa da abin da bai dace da girman buwayar zatinsa ba, na daga jiha, da jiki, da iyaka, da wuri. Allazi asra bi abdihi, wanda ya yi tafiyar dare da bawansa Muhammadu Abdullahi sayyidu khalqihi, ya ƙazatan lama naman ruhan wa jasadan, a farke ba a bacci ba, kuma da ruhi da jiki aka yi tafiyan. Lailan wani yanki na dare. Wato a farkon karatu mun faɗi cewa duk inda ka zance al-Isra'u ana nufin tafiyar da aka yi ta da daddare. To me yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya kawo lailan da lafazin tankiri? Wato ya faɗi haka ne domin ya ƙanƙanta maka ƙarancin wato mintunan da aka ɗiba na yin tafiyan. Tafiya ne ta tsawon kwana 40, amma sai aka yi ta a cikin waɗansu 'yan mintota. Shi yasa ya ce maka lailan da lafzut tankiri, domin kasancewa tafiyar fa ba a daɗe ba. A cikin dare aka yi tafiyan kuma daren bai ƙare ba, aka je aka dawo. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yanke wato zanguna masu yawa, masu tsawo, masu faɗi, ya nannaɗe tekuna da dazuzzuka da saharu, ya tsallake duwatsu a cikin wani yanki na daga dare, kuma ya je ya dawo daren bai ƙare ba. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya buɗe surar da lafazin subhana, wanda yake wannan subhana yana nuna wa mai lura, mai hankali, mai tunani a bisa cikar ikon Allah da tsananin isa matuƙa wurin hikima da ƙarshen tsarki daga barin cakuɗuwa da sifofin abin halitta. Shi ne ma'anan subhana. Allah yana so ya sanar da kai cikar ƙudurarsa da tsananin hikimarsa da ƙarshen tsarkinsa da cewa shi fa bai kama da halitta ba. Daga ina ne aka yi tafiyar minal masjidil harami, wato daga Makka al-Mukarrama zada Allahu sharafan wa izzan, zuwa ina ilal masjidil aqsa, wato zuwa masallacin Qudus, Baitul Miqdisi, zuwa Baitul Miqdisi ko kuma Baitullahil Muqaddasi ko kuma Baitul Kursi ko kuma Al-Baitul Muqaddasu ko kuma Masjidu Iliya'a ko kuma Al-Masjidul Aqsa. Wato me yasa aka ambaci wannan masallaci da suna masallaci mafi nisa? Saboda nisan wato milamilan da ke tsakaninsa da masallacin Makka. Akwai dazuzzuka, akwai saharu, akwai duwatsu, akwai zanguna da dama tsakanin Masjidul Aqsa da Masjidul Harami. Shi yasa Allah tabaraka wa ta'ala ce minal Masjidil Harami ilal Masjidil Aqsa, daga masallaci mai alfarma zuwa masallaci mafi nisa. Allazi barakna haulahu, wanda muka sanya albarka daura da shi, wato mun sanya albarka a gefensa da nau'o'in albarkoki alhissiyat wal ma'anawiyya. Na zahiri shine masallacin Qudus kewaye yake da itatuwa da ƙoramu wadda Allah tabaraka wa ta'ala yake banci ƙasar Sham da su.
da kuma albarkoki na addini da na duniya, domin masallacin Ƙudus nan ne masaukin wahayi, nan ne dandalin annabawa, nan ne masaukin mala'iku, nan ne wurin ibadar manzannin Allah. Masallacin Ƙudus, annabi Dawud shi ya gina, ya yi halwa wurin, annabi Suleiman ya kammala ginin, shi ma ya yi halwa a wurin. Manya-manyan annabawa da manzanni, jikokin annabi Ibrahim ala nabiyina alaihi salatu wassalam, sun zauna a wurin sun yi bauta. Da Urdun da Dimashka da Falasɗin suna daga cikin manya-manyan biranen da suke kewaye da Masjidul Aqsa, masallacin Ƙudus. To, meye dalilin da yasa aka yi ma tafiyar nema baki ɗaya? Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce ni ne na yi tafiyar da shi, kuma ni ne zan ba ku labarin dalilin tafiyar. Na yi wannan tafiya ne da bawa na masoyina annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama lunuriyahu min ayatina, domin mu nuna masa daga ayoyinmu al'ajibatal azima, don mu nuna masa daga ayoyinmu na ban mamaki masu girma. Hakika manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya ga sammai bakwai baki ɗayansu, ya ga jannatul ma'awa, ya ga sidratul muntaha, ya ga mala'ul a'la, ya ga mala'iku, ya ga annabawa, kuma ya ga wuta, kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga abubuwan ban mamaki na ikon Allah. Wato gayar Isra'i da Mi'raji shine ru'yatul ayatul kubra, ganin ayoyi mafi girma. Shine Allah tabaraka wa ta'ala ya nuna wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ayoyi keɓantattu waɗanda suka shafi zatin Allah ta'ala, wadda bai taɓa girmama wani mahaluki da nuna masa waɗannan ayoyi ba, kuma ba zai nuna ma wani mahaluki waɗannan ayoyi ba. Kamun annabi ba a nuna ma wani ba, bayansa kuma ba za a nuna ma wani ba, min al'awwalin wal akhirin. Wataƙila wani daga cikin masu saurare ya ce, to ai in haka ne ma ashe ma abin ma ba wani abu ne, ai mu kawai mun ɗauka kawai an yi ne da shi don ya je ga Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam bai taɓa rabuwa da Allah ba, balle ya je wani wuri don ya gan shi. Allah bai taɓa barin wani wuri ya zauna a wani wuri ba. Mu bayi mu ne muke da damar da za mu zauna a wuri mu tashi mu koma wani wuri. Amma Allah tabaraka wa ta'ala shine mahaliccin wuri, shine mahaliccin zamani, shine mahaliccin lokaci. Idan bawa ya ce Allah yana wani wuri baya wani wuri, to wurin da Allah yake kamun Allah ya halicci wurin a ina yake. Saboda haka wataƙila mai sauraro ya ce to ai in dai haka ne, to ashe ma annabi Ibrahim alaihi salam yana gaban annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Saboda me? Saboda annabi Ibrahim alaihi salam Allah ya nuna masa malakutas samawati wal ardi, kamar yadda ya faɗa, wa kazalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardi, suratul an'am aya ta 75. Bismillahir rahmanir rahim. وكذلك نري إبراهيم ملكوت السماوات والأرض وليكون من الموقنين. صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. Ubangiji tabaraka wa ta'ala ce haka nan kuma muka nuna wa annabi Ibrahim badaɗinmu alaihi salam zuzzurfan mulkin sammai da ƙasai, don ya kafa dalili da shi bisa kaɗaituwarmu, domin ya zamanto daga cikin masu sakankancewa da ita. Shi yasa za ka ji a gaba Allah yana cewa falamma janna alaihi lailu ra'a kaukaban qala haza rabbi. Bismillahir rahmanir rahim. Falamma janna alaihi lailu ra'a كوكبا قال هذا ربي فلما أفل قال لا أحب الآفلين فلما رأى القمر بازغا قال هذا ربي فلما أفل
قال لئن لم يهدني ربي لأكونن من القوم الضالين فلما رأى الشمس بازغة قال هذا ربي هذا أكبر فلما أفلت قال يا قوم إني بريء مما تشركون إني وجهت وجهي للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين صدق الله العظيم صدق الله العظيم. To a wannan aya za ka iya gane wato bambancin matsayin Khalilu da matsayin Habibu. Kamar yadda a jiya mun karanta wata aya muka ce anan za ku gane bambancin matsayin Kalimu da kuma matsayin Habibu. Ubangiji ya ce walamma ja'a Musa limiqatina, lokacin da Musa ya zo wurin da muka yi alkawarin ganawa da shi, kuma bayan Allah tabaraka wa ta'ala ya gana da shi ɗin dukkan abin da ya faru sai da ya faɗa. Yana tambayin sa ma tilka bi yaminika ya Musa, ya ce me kake yi da ita? Ya ce atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ganami wa liya fiha ma'arib ukra. Sai ya ce masa to alqiha ya Musa, falamma alqaha tahtazzu ka annaha jannun walle mudbiran wa lam yu'aqib. To har dai zuwa ƙarshe duka Allah tabaraka wa ta'ala ya faɗi yadda aka yi, amma da ya zo kan Habibullahi sai ce fa'auha ila abdihi ma auha, sai isanar da bawansa abin da isanar da shi ne daga wahayi. To haka nan shi ma Kalimullahi annabi Ibrahim ala nabina alayhi salatu wassalam, Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa kazalika nuri Ibrahima malakutas samawati wal ardi. Amma da ya zo magana akan masoyinsa sai ya ce laqad ra'a min ayati rabbihil kubra, dan me liyakuna minal muhibbinal mahbubina, domin kuwa wato danganta waɗannan ayoyi zuwa ga zatinsa mai tsarki yana shiryar da mai lura ne mai hankali a bisa wato girmama ta. Duk abin da Allah tabaraka wa ta'ala ya danganta zuwa gare shi to ka sani lallai yana girmama wannan abu ne. Kaga ya ce wa kazalika nuri Ibrahim malakutas samawati wal ardi, shi kuma annabi sallallahu alaihi wasallam laqad ra'a min ayati rabbih ka gani ko? To kuma sunan su yake faɗa wa kazalika nuri Ibrahima walamma ja'a Musa limiqatina, can ko zai ce subhanallazi asra bi abdihi bawansa. Wai laraba suna cewa wal mudafu ila al azimi azimun, wal mudafu ila al azimi azimun, duk abin da aka raba shi zuwa ga mai girma shi ma wannan abin mai girma ne. To kuma a wannan wuri ‘yan uwana musulmi masu sauraronmu maza da mata, akwai wani abin lura a nan. A nan ne duk wani musu da jayayya da tambaya a game da sha'anin wannan tafiya ta Isra'i da Miraji ta ƙare baki ɗaya. A kan cewa Allah ta'ala ya tafi da annabi ya zuwa sama domin ya gan shi a kan al'arshi. Wani musu cewa Allah ta'ala yana sama, yana zaune akan al'arshi, ko kuma Allah ta'ala yana ko'ina, yana cikin zuciyoyin bayi ma wasu ani ardi wala sama'i wasu ani kalbu abdi almumin da makamantansu duka anan ya rushe. Babu wani jayayya a game da sha'anin cewa wai annabi sallallahu alaihi wasallam Allah ta'ala ya tafi da shi sama ne domin Allah a sama yake, annabi ya je ya gan shi domin zaune yake akan al'arshi domin su gana. Me dalili? Allah tabaraka ta'ala ce linuriyahu min ayatina, mun tafi da shi ne domin mu nuna masa daga ayoyinmu allati gabat anhu, wadda ta faku daga barin ganinsa. Wato kamar Allah tabaraka ta'ala yana cewa ne ma asraitu bihi illa liru'yatil ayati la ilayya fa inni la yuhidduni makanun wa la yuqayyiduni zamanun wa nisbatul amkinatu wal azminatu ilayya nisbatun wahida wa ana allazi wasi'ani qalbu abdi fa kayfa usri bihi ilayya wa ana indahu wa ma'ahu aina ma kana nuzulan wa urujan wa istiwa'an
wato ubangiji tabaraka ta'ala ya ce ba mu yi tafiya da bawanmu masoyinmu annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da daddare mu ɗauke shi daga ƙasa mu tafi sama da shi ba domin ya je ya gan mu a'a mun kai shi ne domin ya ga ayoyinmu da ke sama amma wa nahnu aqrabu ilayhi min hablil warid domin cewa ni wuri baya iya keɓance ni zamani kuma baya iya iyakance ni danganta wuri ko zamani zuwa gare ni dangantuwa ɗaya ce kawai ni ne wanda zuciyar bawa na ta yalwace ni ta yaya zan yi tafiya da shi alhali ina tare da shi a ko ina yake sauka da hawa da daidaituwa Allah tabaraka wa ta'ala ya ce innahu domin cewa shi sallallahu alaihi wa alihi wasallama huwa sami'u shine mai ji li'anni kuntu sam'ahu allazi yasma'u bihi albasiru kuma shine mai gani yana gani bi basarina fa innahu la yasma'u kalamina illa bi sam'ina wa la yubsiru jamalina illa bi basarina fada anka naqdal aini fal ainu zahirun fanaqduka ainal aini abdalakal gaina لا إله إلا الله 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 فدع عنك نقض الغين فالعين ظاهر فنقضك عين العين عبد لك الغينا فدع عنك نقض الغين فالعين ظاهر فنقضك عين العين عبد لك الغينا فدع عنك نقض العين فالعين ظاهر فنقضك عين العين عبد لك الغينا فدع عنك نقض العين فالعين ظاهر فنقضك عين العين عبد لك الغينا لا إله إلا الله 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 سيدنا محمد رسول الله عليه السلام الله yace fada anka naqdal gaini fal aynu zahirun ka raba kanka daga yi wa ƙarya kwalliya ai gaskiya a bayyana take ko kuma ka raba kanka daga sanyawa idaniyar gaskiya kwalli domin kyawunta a bayyane yake idaniyar gaskiya kyawunta ba sai an sa masa kwalli ba fanak duka ainal aini kaga kwallin da kake sawa ainihin idaniyar gaskiya abdalakal gaina shi ke janyo idan ta yake yin kwantsa shi ya janyo kake ganin kwantsa a ciki shine hijabi saboda haka bauna ba ta sa kwalli amma idanta akwai kwarjini to haka nan gaskiya ba ta buƙatar cuku-cuku lamarin annabi sallallahu alaihi wasallama a cikin tafiya Isra'i da Miraji yana da girma kwarai to wai menene ma hikimar tafiya Isra'i din a zuwa masallacin Qudus me yasa kawai tunda dai Allah tabaraka taala yana so ya nuna masa min ayatihil kubra ne ya dauke shi daga haramin Makka ne sama da shi amma sai aka tafi masallacin Qudus menene hikimar da ta sa aka fara biyawa ta masallacin Qudus Allah tabaraka ta'ala ya yi haka ne domin ya ajiye wata hujja ya bayyanar da hujja duk mai jayayya to an ba shi kofar da zai iya kama manzo Allah sallallahu alaihi wasallam akan wannan tafiya an yi ta da gaske ko ba a yi ta da gaske ba da ba a je Kudus ba annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai a daren jiya saman rufin ɗaki na ya buɗe Jibril ya zo min da buraka mun tafi sama muka wuce ta 1 da ta 2 da ta 3 da ta 4 da ta 5 da ta 6 muka wuce ta 7 aka yi kaza to me sauraro zai rasa wace irin tambaya zai yi amma da annabi ya ce sallallahu alaihi wasallama kafin a tafi da ni sama sai da aka fara zuwa da ni almasjidul aqsa masallacin Qudus daga masallacin Makka zuwa masallacin Qudus tafiyar kwana 40 ce ko wata guda amma ya ce ya ji a dare ɗaya kuma daren bai ƙare ba
to kaga daga nan ne za a kama shi tunda ai akwai waɗanda sun yi tafiye-tafiye zuwa wannan wuri shi ko bai taɓa zuwa ba kaga sai a yi masa tambayoyi shi yasa Allah ya ce a fara da masallacin Qudus kamun a tafi sama inda an tafi da Annabi sallallahu alaihi wasallam tashin farko zuwa sama to da mai jayayya bai samu wato hujjar da zai kama Annabi da ita ba amma da ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa to sai makiya da munafikai da kafirai suka ce Allah ya kama ka Allah ya kama ka sai suka ce to shikenan ka ce ka je Kudus ko to mu dama mun jejje ba ɗaya ba ba biyu ba zo zauna ga ya mana ya masallacin yake ya ƙofofin masallacin yake ya fitilin masallacin yake ya dutsen da ke cikin masallacin yake domin su sun je ba ɗaya ba ba biyu ba shi ko sun san bai taɓa zuwa ba bai san yadda wurin yake ba to da ko ya zauna yana zana yadda masallacin yake yana bayani daki dalla sai gaskiya ta fito fili aka tabbatar wanda bai je wurin nan ba bai isa ya sabanta shi haka ba domin waɗanda yake gayawa su sun je sai suka ga su kansu da suka je ba za su iya sifanta masallacin haka ba to kaga kuwa tun da ya ba da labarin Kudus in an matsa masa saman ma zai ba da labarin ta daki to wannan shine hikimar da ta sa aka fara zuwa masallacin Kudus waɗansu malamai kuma suka ce a'a wato hikimar shi wannan masallaci Baitul Miqdisi ko kuma Masjidul Aqsa shine hanya mafi sauri shortcut in ana so a tafi sama daga nan ƙasa duk wata hanya da bawa zai bi ya je sama to bata kai saurin ya tashi daga Kudus ya sama ba tafi kowace hanya zuwa sama sauri zuwa sama daga kowane gari ko daga kowace ƙasa ko kuma daga kowane yanki nisan su ɗaya ne in dai kana duniya duk inda za ka tashi in dai sama za ka tafi to nisan su ɗaya ne amma in za ka tashi daga masallacin Kudus to akwai kusan wato mil 18 da za ka yanki mutum ya tashi daga masallacin Kudus zuwa sama to ya yanki mil 18 kafin ya tafi sannan ko banda wannan ƙofar sama ta ɗaya wadda ake kiranta Mas'adul Mala'ika wata ƙofa ce a sama tana kallon masallacin Kudus ne saitin masallacin Kudus take shi yasa da sun sauko daga sama sai su sauka a Kudus kawai wannan shine dalilin da yasa aka fara yin tafiyar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama zuwa wannan masallaci na Kudus domin ya samu daman tashi sama a miƙe ba tare da ya karkace ba wannan shine dalili zai tafi a straight bai karkace ba don daga inda ya tashi din straight sai Mas'adul Mala'ikati kawai zai shige ne kawai ba tare da ya karkace ba shi yasa Allah tabaraka ta'ala ya ce subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjidil harami ila al-masjidil aqsa أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام إلى المسجد الأقصى الذي باركنا حوله لنريه من آياتنا إنه هو السميع البصير صدق الله العظيم صدق الله العظيم wato lamarin wannan tafiya tana da ban mamaki kwarai kuma tana da girma a waɗansu ba'arin malamai suka ce sababin da ya sa aka fara yin mi'raji da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ta hanyar yin Isra'i da shi zuwa Masjidul Aqsa shine domin garin ko masallacin ya samu tabarrukin kafafuwansa masu albarka domin annabawa manya-manya sun taka wannan masallaci ana kiran wurin Madinatul Qudsi masallacinta manyan annaba da yawa sun yi halwa a wurin sun yi ibadu iri a wurin kuma kaburburansu da dama
a wannan wuri wannan masallaci kuma a wannan masallaci daura da shi a nan ne dutsen ɗuri sina yake a nan ne dutsen ɗuri zaita yake a nan ne almasisa take a nan ne makamin annabi ibrahim a nan ne makamin annabi musa a nan ne makamin annabi isa dukka sun yi ibada mai yawa a wurin waɗannan duwatsu wurare ne waɗanda aka samu kushufatul haƙƙi annaba sun samu fatahi sun samu kashafi sun samu taraki sun samu asirai sun samu zurfafan ilmai a wannan wuri to kuma me ba da madadin bai taɓa zuwa ba shine kullum masallacin yake kai kuka wurin ubangiji shine dalilin da yasa Allah tabaraka wa ta'ala ya tafi da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fara ta wurin wannan baiwa da Allah ta'ala ya wannan masallaci na kasancewa ita ce Madinatul Qudsi kuma nan ne wurin ibadar annabawa nan ne wurin saukan mala'iku nan ne wurin saukar wahayi nan ne dutsen Duri Sina yake nan ne dutsen Duri Zaita yake nan ne dutsen Almasisatu yake nan ne makamin Annabi Ibrahim da Annabi Musa da Annabi Isa to shine dalilin da yasa Allah ce allazi barakna haulahu subhanallazi asra bi abdihi laylan min almasjidil harami ila almasjidil aqsa allazi barakna haulahu wanda muka sanya albarka daura da shi ga ma'abotan zama a ciki domin nan ne wurin saukar wahayi nan ne wurin saukar mala'iku nan ne wurin ibadun annabawa ƙila waɗansu malamai suka ce annabi adamu alaihi salam lokacin da aka sauko da shi duniya an saukar da shi a indiya ne to sai yau Allah sujada tun daga indiya goshinsa bai tsaya a ko'ina ba sai akan dutsen baitul miqdisi sannan jirgin annabi nuhu alaihi salatu wassalam sai da ya ɗawafin baitul miqdisi tukuna sannan ya samu daidaituwa akan dutsen judi ya zo a cikin attaura Allah tabaraka ta'ala yana ga annabi Ibrahim alayhis salam ya Ibrahim yace labbaik Allahumma rabbi wa sa'adaik sai Allah ya ce masa khuzil ana rahlak ko rahilaka wamdi ila ardil muriya Allah ta'ala ya ce ya kai Ibrahim ya amsa wa Allah labbaik rabbi wa sa'adaika sai Allah ta'ala ya ce dauki kayanka dauki sandar tafiya ka tafi ƙasar da ake kiranta muriya wato a wannan lokacin sunan baitul miqdisi kenan sunan Qudus kenan ardi muriya kila waɗansu malamai suka ce yanka annabi Isma'il alaihi salam ya kasance ne akan dutsen baitul miqdisi sai bai yiwu ba Allah ta'ala ya aiko da rago waɗansu malamai suka ce wato tsofaffin rijiyoyin nan wadda daga ciki aka jefa annabi Yusuf a ciki duka suna daura ne da masallacin Qudus wato ga yabatul jubbi wanda Allah ke faɗi a cikin alkur'ani qala qa'ilun minhum la taqtulu yusufa wa alqu fi gabatil jubbi ko falamma zahabu bihi wa ajma'u an yaj'alu fi gabatil jubbi bismillahir rahmanir rahim qala qa'ilun minhum la taqtulu yusufa wa alquhu fi ghayabatil jubbi يلتقطه بعض السيارة إن كنتم فاعلين بسم الله الرحمن الرحيم فلما ذهبوا به وأجمعوا أن يجعلوه في غيابات الجب وأوحينا إليه لتنبئنهم بأمرهم هذا وهم لا يشعرون صدق الله العظيم صدق الله العظيم wato ubangiji tabaraka ta'ala ce qala qa'ilun minhum sai wani daga cikin su wato yahuza yace la taqtulu yusufa kada ku kashe yusufu kaninmu wa alquhu ku dai ku jefa shi fi ga yabatul jubbi a cikin duhun zuzzurfan tsohuwar rijiya to wannan ga yabatul jubbin nan tana yankin nahiyar baitul miqdis ne shi yasa Allah tabaraka ta'ala ce allazi barakna haulahu abubuwan da wurin ya kunsa yana da yawa akwai kaburburan annabawa
akwai wuraren ibadunsu, akwai gidajensu, sannan akwai wuraren da mala'iku suka sassako da sauransu. An karɓo daga Zuhuri ya ce, Lam yab'asillahu nabiyyan munzu habada Adamu alaihi salam illa ja'ala qiblatahu sakarata baitul miqdis. Ya ce Allah ta'ala bai taɓa ta da wani annabi ba daga cikin annabawan Allah tun ran da isakko da annabi Adamu alaihi salamu duniya, sai face ya sanya alƙiblar wannan annabi ita ce dutsen masallacin Ƙudus. Shi yasa da can mu ma musulmi masallacin Ƙudus muke fuskanta. A cikin wannan wata na Rajab, 15 ga watan Rajab bayan sallar la'asar, Allah tabaraka wa ta'ala ya saukar da umarni akan cewa a juya daga kallon masallacin Ƙudus zuwa kallon masallacin Ka'aba. Wannan shi yasa har muka ce duk wani malami babba ko duk wani wali babba in ka ji an ce an haife shi a watan Rajab, kuma an haife shi 15 ga watan Rajab, kuma an haife shi bayan la'asar, to lallai ka rika tsimayan asraran Ubangiji za su rika bulbulowa daga zuciyarsa zuwa harshensa suna shiga cikin zuciyoyin bayi. Saboda akwai asirin Allah tabaraka ta'ala a cikin watan Rajab, 15 ga watan Rajab bayan sallar la'asar. Akwai asiri a wannan lokaci mai girma, domin lokacin ne Allah ya ce a bar kallon masallacin Ƙudus a juya a kalli masallacin Ka'aba. To kuma Allah tabaraka ta'ala ya tsaye da rana ya juyar da ita ga annabi Yusha'u ɗan Nun a daren da ya kama hanyar zuwa masallacin Ƙudus domin ya yaƙi Jababirawa, kamar yadda ya zo a hadisi daga Abi Huraira Allah ya ƙara mar yadda, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lam tuhbasi shamsu ala basharin illa li Yusha'a layali sara ila baitul miqdisi. Allah ta'ala bai taɓa tsaye da rana lokacin faɗuwanta yayi Allah ya ce ki tsaya kar ki faɗi ba, saboda aiki da wani bawa daga cikin bayina yake yi, sai bawa ɗaya tak shine Yusha'u ɗan Nun a daren da ya kama hanyar zuwa Baitul Miqdis domin ya yaƙi Jababirawa. Sannan gidan mulkin Annabi Dawud alaihi salam yana nan ne a Sihiyun a ciki kuma kabarinsa yake. To a nan ne Kiristoci suka gina wata makekiyar coci suna girmama ta ƙwarai da gaske. To Sihiyun ɗin nan ne Madinatul Qudsi. Nan ne Madinatul Qudsi. Shi Annabi Dawud yana daga cikin waɗanda suka gina wannan masallaci bayan rushewarsa. To yana ginin bai ƙare ba ya rasu, shi ne wa ɗansa Annabi Suleiman umarni ya ci gaba da gini. Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya hau gadon mulki na gadon babansa Annabi Dawud alaihi salam yana ɗan shekara 13, kuma ya shekara 40 yana mulki, domin shekarunsa 53 ne baki ɗaya, shekarun da Annabi Suleiman alaihissalam ya yi. To tsawon shekaru 40 ɗin nan aikin ginin wannan masallaci ake, ba dare ba rana, sai da masallacin ya zama yadda ka san wata aljannar duniya. Duk inda ka shiga glass ne kawai, ga tiles, saman masallacin gwalagwalai ne kuro, ga hotuna na mala'iku da annaba, saboda a cikin shari'ar Annabi Suleiman ba a haramta drawing ba a haramta zane ba, so daga aljanu sun yi drawing da zane-zane na hotunan mala'iku da kuma annabawa a cikin masallacin Ƙudus, har ta kai saboda tsananin tsara ginin Annabi Suleiman ya yi wani wuri, wani ɗaki inda yake yin halwa yake bautawa Allah. A wannan masallaci idan mutumin kirki ya shiga sai kawai ya ga hotonsa mai haske hoton, idan mutumin banza ya shiga sai ya ga hotonsa baki kirin. To har sai da ta kai saboda wannan ɗaki mutane sun rage saban Allah, duk mutumin da yake so ya gane matsayinsa a wurin Allah sai ya shiga ɗakin kawai. Da ya gan shi fari to ya san na Allah ne shi, da ya gan shi baki kirin to ya san maƙiyin Allah ne shi, sai ya dawo ya tuba. To Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam a cikin waɗanda suka yi aikin wannan masallaci kusan babu kamar shi cikin wanda suka bada gudunmawa, domin shi ba mutane bane kawai suke yin aikin, aljanu suna yi, mutane suna yi. Tsawon wannan shekaru don kusan an gama aikin wannan masallaci ma yana tsaye yana kallon aikin a tsaye ya rasu, sai da ya shekara guda aljanu ba san ya rasu ba, domin Annabi Suleiman yana da wani irin kwarjini, idan ya sa aljanu aiki yakan rike sanda ya tsaya ya dafa ta yana kallon aikin. To idan suka yi aikin sai su waiwayo su kalle shi, idan suka ga yayi murmushi ko ya kada kai to aiki yayi, shikenan sai su yi munna su sakko. Idan suka kalle suka ga yayi shiru yana kallon su to aiki bai ba sai a rushe.
to ashe annabi Suleiman ya rasu bisa sani ba yana tsaye ya rike sandarsa a tsaye ya rasu kuma Allah tabaraka ta'ala ya bashi wato mulki mai karfi tun zamanin sa yake hawa jirgin sama iska ce take daukar shi ubangiji yana gaya mana wal Sulaiman ar-riha guduha shahrun warwaha shahr bismillahir rahmanir rahim ولسليمان الريح غدوها شهر ورواحها شهر وأسلنا له عين القطر ومن الجن من يعمل بين يديه بإذن ربه ومن يزغ منهم عن أمرنا نذقه من عذاب السعير يعملون له ما يشاء من محاريب وتماثيل وجفان كالجواب وغدور الراسيات اعملوا آل داود شكرا وقليل من عبادي الشكور فلما قضينا عليه الموت ما دلهم على موته إلا دابة الأرض تأكل من ساته فلما خر تبينت الجن أن لو كانوا يعلمون الغيب ما لبثوا في العذاب المهين صدق الله العظيم صدق الله العظيم wato Allah tabaraka wa ta'ala ce wal Sulaiman ar-riha kuma mun hore iska ga annabi Sulaiman alaihi salam guduha shaharun wato tafiyar wannan iska da muka hore masa idan ta ɗauko shi da safe zuwa 12 rana ta yanke tsawon tafiyar wata guda idan ta ɗauko shi daga 12 rana zuwa almuru ta yi tafiyar wata guda kuma saboda haka a kullun tana yin tafiyar wata 2 ne ita wannan iska wa asalna lahu ainul qidr kuma muka narka masa karfan tagulla yana gudana ta kofar fadarsa a duk wata so 3 kamar yadda idan ruwa ke gudana wato hatta ginin masallacin Qudus yadda ga ana kwaba siminti to haka Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam ya dinga sa ana kwaba karfan azurfa ana yin ginin masallacin Qudus da shi duk wata Allah ta'ala yana turo masa so 3 ta kofar gidansa ruwan tagullan yake wucewa aljanu na diba ana ta gini da shi kawai wa min aljinni kuma akwai daga cikin aljanu man ya'malu bayna yadayhi waɗanda suke yin aiki nan gaba gare shi bi iznin rabbihi da umarnin ubangijinsa wa man yazig minhum wanda duk ya karkace daga cikin su an amrina daga bin umarninmu na cewa su yi biyayya ga annabi Sulaimanu to nuziquhu za mu ɗanɗana masa min azabis sa'iri daga azabar wutar lahira da kuma ta duniya domin Allah tabaraka ta'ala ya ba annabi Sulaiman wani mala'ika wannan mala'ika wato idan ya rike aljanu miliyan 1 ba za su iya kwacewa ba da hannun hagu saboda girmansa da kuma ƙarfinsa zai iya rike aljanu miliyan 1 da hannun hagu ba za su iya kwacewa ba to yana rike da bulala kuma garwashin wuta ce gaba ɗaya bulalar wuta ce yana kallon aljanun kuma su ma suna kallon shi saboda haka idan annabi Sulaiman ya sa aiki da gaggawa aljanu suke wanda ya ƙi idan wannan mala'ikan ya zuga mai bulala sai mutuwa kawai dan zai narke ne kawai a wurin shine ma'anan wa man yazig minhum an amrina nuziqu min azabi sa'iri ya'maluna lahu ma yasha'u suna aikata masa wato aiki irin wanda yake so min mahariba na daga gine-gine kamar masallatai da gidaje da benaye irin waɗanda ake hawa matattakala wata masila kuma suna zana masa hotunan mala'iku da annabawa a cikin wannan gine-gine da suke masa domin a cikin shari'arsa yin haka ɗin ba haramun ba ne wajifanin da kuma dam wato daro kal jawabi wanda yake kamar tafki ko kuma ka ce swimming pool
wa ƙudurin da kuloli wato tukwane kowane ɗaya mutum 1000 za su iya cin abinci a ciki kowane ɗaya daga cikin tukwanan da suke kera masa mutum 1000 in sun zauna za su ci abinci a cikin tukunya ɗaya rasiyatin kafaffu kuma tabbatattu suna da ƙafafuwa sun kama ƙasa ba sa motsi sai an hau tsani ake iya leƙa cikinsu tukwanan da annabi Suleiman alaihissalam yake ciyar da ma'aikatansa abinci kowace tukunya ɗaya to sai an sa tsani ake iya leƙa ciki kuma waɗannan tukwanan suna nan har yau suna Yemen duwatsu ne zaka gani aljanu ne suka yi su i'malu ala da shukra ubangiji yace sai muka ce da su ku yi aiki da ɗa'ar Allah ya ku iyalan gidan annabi Dawudu saboda godiya ga Allahn da ya muku wannan babban ni'ima. Annabi Suleiman kam ya gode wa Allah. A cikin mutane ne za ka gan shi kamar sarki, amma idan ya koma ɗakin halwa shi kaɗai banda kuka ba abin da yake a gaban Allah. Bai taɓa kallon mulkin da Allah ya bashi ba. So ɗaya ne zuciyarsa ta kalli yadda aljanu suke masa biyayya, ga yadda iska take masa biyayya, ga yadda yake narka ƙarfe. Sai zuciya ta ɗan karkata seconds kawai sai iskar da yake kai sai ita ma ta rawa da shi sai ya ce wa iska ke na tsumana sai ta ce wallahi ba laifi na bane zuciyarka ce ta rawa shine ni ma ne rawa idan zuciyarka ta miƙe zuwa ga Allah ni ma zan miƙe zuwa gare ka alayhi salatu wassalam to godiyar Allah din nan ita ce take daure ni'ima wai suna cewa ashkuru qaidul li ni'matin mawjuda wa saidun li ni'matin mafquda sun ce wai iza shakarta qarrat wai za ka farta farrat idan ka gode wa Allah ni'imar ka sai ta tabbata a hannunka idan ka butulce sai ta tarwatse ta watsi Maulana Sheikh Malam Umar Sanda bin Idris Uddisa sirruhu yana cewa alhamdu huwa sana'u bil jamili ta'ziman lil musamma zil jalal wal ikram wa shukru huwa muqabalatu ni'mati bid da'ati duna al ma'siyati waya alhamdu shine yabo da kyawawan suna ga Allah domin girmamawa ga mai sunan ma'abocin girma da ɗaukaka. Shi ko shukuru shi ne ka fuskanci ni'imar da Allah ta'ala ya maka ta hanyar ɗa'a ba tare da saɓan Allah ba. Duk baiwar da Allah ya maka, ka bauta wa Allah da wannan baiwa, kada ka saɓa masa da ita. Amma Allah tabaraka ta'ala yana cewa wa qalilun min ibadiyash shakur. Kaɗan ne ƙwarai da gaske daga cikin bayina masu gode mini, falamma qadaina alaihi mauta. A yayin da muka hukunta mutuwa ga Annabi Suleiman alaihi salam, wato ajalinsa ya yi, ma dallahum ala mautihi, babu abin da ya shiryar da aljanu da fadawa da iyalan gida a bisa mutuwar annabi Suleiman alaihissalam har tsawon shekara guda. Ya rasu a tsaye ana ta aiki amma ba wanda ya san ya rasu. Aljannu da sauran ma'aikata suna ta aiki na ginin masallacin Ƙudus ba dare ba rana. Ba su san annabi Suleiman alaihissalam ya rasu ba. Domin masallacin ko da daddare ma haske yake duwatsu ne iri-iri masu kyau da gwalagwalai aka dinga yin ginin da shi ana narka karfan tagulla ana yin gini da shi so da aka masallacin su yi haske yadda ka san aljannar duniya illa dabbatul ardi takulu min satahu har sai da ta kai gara ta cinye sandarsa tukuna ya faɗi ƙasa a mace sannan aljanu suka san cewa annabi Suleiman ya rasu falamma kharra a lokacin da annabi Suleiman alaihissalam ya faɗi ƙasa a mace ta bayyanatil jinnu sai aljannu suka tabbatar wa kansu cewa da a ce suna da ilimin sanin gaibu kamar yadda suke barazana suna cika baki suna gaya wa mutane cewa su sun san gaibu lokacin mutane tsoronsu suke ji dan aljannu suna nuna sun san gaibu asirinsu bai tonu ba sai da annabi Suleiman ya rasu shekara guda a tsaye ba su san ya rasu ba sannan aka gano ashe da can ƙarya suke yi da a ce sun san gaibu malabi su fil azabil muhin da ba su zamanto a cikin aikin wahala ba mai tsanani irin wannan mai wulaƙantarwa bayan rasuwar annabi Suleiman ba wato abin da ya faru shi annabi Dawud alaihi salam shi ne farkon wanda ya fara yi kamun ɗansa Suleimanu yana ginin ɗansa yana da shekara 13 ya rasu annabi Suleiman alaihi salam to kamun ya rasu sai masa wasici ya ce idan na rasu wannan aiki da ka gani Allah ne ya ce in yi so da ka ƙarasa mini to annabi Suleiman ya hau mulki yana da shekara 13 bayan ya hau mulki da kusan shekara 4 sannan ne ya fara yin aiki sai dai shekara 4 akan mulkin
wato yana da shekara kenan 17 sannan ya fara wannan aiki da babansa ya bar masa. Annabi Suleiman alayhi salam ya rayu shekarunsa baki ɗaya shekara 53. Ya rayu shekara 53. To a lokacin da ya shekara 40 yana mulki, ya shekara 40 akan mulki. Da ya rage shekara ɗaya zai rasu, yana cikin halwa a ɗakinsa, sai Allah tabaraka ta'ala ya sanar da shi shekara guda kenan ya rage rasuwarka. To sai ya roƙi Allah ya ce, ya Allah ga wannan aiki na wannan masallaci ban kammala shi ba, kuma aljanu kafi kowa sanin su shedanu ne. Idan suka san na rasu, wannan aikin da aka yi nisa an kusa ƙarewa, finishin kawai ya rage, za su gudu su ƙi. Saboda haka Allah ka ɓoye musu na rasu, kar ka bari su gane na rasu sai an kammala ginin. To shine ya rasu a tsaye, yana kallon su suna kallonsa, ba su san ya rasu ba, sai da gara ta cinye sandarsa lokacin aiki ya kammala sarai, sannan ne suka gane cewa Annabi Suleiman alayhi salatu wassalam ya rasu. To daga nan ne asirinsu ya tonu cewa allau kanu ya alamunar gaiba ma labisu fil azabil muhin. Sadaqallahu alazim wa ballaga rasuluhu almustafa as-sadiqul amin wa nahnu ala zalika min ash-shahidin. Akan wannan ne zaka ji Maulana Shehu Ibrahim Allah ya kara mar yadda yana cewa wai Sulaimanu malkun sakhara al-jinna bainama qad istakdama al-hadi malaika man kafa wa asra bihi Allahu al-jalil jalaluhu إلى القدس للألوي الألي متصرفا وإني به أسري وأسري بسره لدى الهدرة الأليا أرى متعكفا. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. سليمان ملك سخر الجن بينما قد استخدم الهادي ملائكة من كفى وأسرى به الله الجليل جلاله إلى القدس للعلو العلي متصرفا. وإني به أسري وأسري بسره لدى الحضرات العليا أرى متعكفا. عليه صلاة الله ثم سلامه يقربني الديان عني قد عفا. عليه صلاة الله ثم سلامه أرى الهدى قد ولوا بذل إلى اختفاء. عليه صلاة الله ثم سلامه ومن والدي شيخا وأصلا ومقتفى. عليه صلاة الله ثم سلامه وآل وأصحاب وكل الذي قفى. بذا القدر والمقدار ما قال قائل ضياء من الهادي البريات مصطفى. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. za mu dakata a nan saboda lokaci ya kawo jiki. Idan Allah tabaraka wa ta'ala ya kai mu zuwa gobe, za mu ɗora daga inda muka tsaya. Allah ya ƙara mana ƙaunar manzo Allah sallallahu alaihi wasallama da kuma biyayya gare shi. Ya rabbi ya rabbu ya rabbahu ya samadu fa kun mugisan lana ya wahidul ahadu ya barru ya witru ya ainul muradi ajal ya man la lahu shafa'un kalla wala waladu agis ubaidan wa farrij karbahu abadan ya man la shabi'a lahu haqqan wala niddu antal giyasu likulli khaifin wajalin ya barru ya haqqu يا من لا له ضد فرج لأمة خير الخلق غمهم ولا ينالهم نسب ولا حسد بالمصطفى المجتبى المختار سيدنا محمد طاهر الأنساب يا أحمد صل وسلم على خير الورى جددا محمد آله أصحابه سند. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. صلوا عليه وسلموا صلوا عليه وسلموا. شوقي على عصاره شوقي على عرفاته شوقي على حجراته ومجر كبش فدائه. صلوا عليه وسلموا صلوا عليه وسلموا. أي دقت مآلم سره فاقت جميع خصاله حصنت ملامح وجهه بلغ الأولى بكماله. صلوا عليه